Ina gama waya da su mamanmu sai na nufi gurin my sweetheart Jamila. Ina zuwa na ganta a nitse cikin kumfa, kanta ne kawai a waje. Na shiga muka fuskanci juna. Na ce mata me kika zuba a ruwan nan? Na ji wani irin daddaɗan ƙanshi haka. Ta nuna min su da hannu, wato turarurruka ne da sabulai. Sa'anta Usaina da Siyaya su ne suke yin amfani da su idan za su yi wanka. Wanda ƙin yin maganar ta ya tabbatar min da ba ta son yin maganar a lokacin. Kallon idonta kawai ne na fuskanci halin da take ciki. Sha'awa ce ta yi mugun kama ta. Ta matsi ne ta ji ni ina cinta. Ai kuwa sai kawai ta kwanto jikina. Ta manna min nonuwanta a ƙirjina. Na ji wani irin abu yar ya saukan mini a jikina. Na ji wani daɗi ya bakunce ni. Ta sa hannunta ta kama kan nonona ta murza haɗe da shafa min gashin ƙirjina. Na ji wani daɗi ya mamaye ni. Na ji na ɗuf. Can sai na yin ƙuroni ma. Na sa hannu na shafo gashin kanta. Ta lumshe ido ta kwanto sosai a jikina. Ta zura min nonon da na hagu a bakina. Na kama kan tsinin ɗaya nonon ina ɗan ciza shi cikin gwaninta da nutsuwa. Na kuma murza shi da harshena. Ta saki wata ƙara ƙasa-ƙasa. Ni kuma na ci gaba da lugwigwide nonuwanta. Ta rikirkice sosai. Ni kuma ƙara tsotsa nake cikin sha'awa da gwaninta. Na haɗa harshena da dadashina na ɗan murza kan nonon. Wai daɗi sosai. Ta saki wani nishi haɗe da ajiyar zuciya. Ina nan da na ji burata ta bugo ruwa ta fito waje. Ta kamo ta ta fara wasa da ita. Na ji wani lafiyayyen daɗi. Nan da nan na fara wani nishi ɗaiɗai. Na zura hannuna na taɓo durinta. Wata ajiyar zuciya ta fara wasa da durinta. Na sa yatsana na fara wasa ina ta karkata mata belin gindinta. Nan da nan ta ƙanƙame ni ta rasa a wace duniya take saboda tsabar daɗi. Na luma yatsuna biyu cikin durinta. Na ji tana wash ash wash Allah. Ta rinsa ido ta matsa hannuna a matsin cinyarta. Na kuma kama kan tsinin belinta ta wani gantsare gami da cewa wash. Ta ɗago kanta ta kalle ni tana son yin min magana amma daɗi ya hana ta. Na kalle ta na ce menene? Ta ce wash dorina ne. Na ce me yake miki dorin naki? Ta ce ci yake so. Dan Allah ka fara ci na. Na zura ƙafata waje. Na kamo ta ta fito. Na jingina ta da jikin bahon wankan ta yadda ba za ta faɗi ba. Na ɗaga ƙafarta ɗaya sama. Na jijjiga burata. Na danna mata a tsakiyar durinta. Nan da nan ta saki wani ihu. Ni ko na ƙara danna mata ita cikin durinta. Na fara gwaso tana ihu. Sai sambatu take tana za ka kashe ni. Za ka kashe ni daɗi buraka. Za ka kashe ni. Za ka kashe ni. Saboda tsabar daɗi maganar ta ma ba ta fita sosai. Ni ku sai lima mata bura nake. Tana ƙara gansarewa. Gansarewa take ina danna mata. Na sa hannuna na kamo nononta. Na kama malmala shi ina cinta saboda tsabar ruwan dorinta. Burata sai wata ƙara take tana ta subin subin. Sai ga wani irin daɗi nan da nan ya shiga ƙwaƙwalwata. Ƙafafuna duka suka gaji. Na ɗago Jamila. Bulata tana cikin durinta. Na juya ta ta sunkuya ta kuma turo min durinta. Ta yi min goho. Na ci gaba da zubga mata gaso. Ita ko sai haki take. Ta buɗe baki tana ta haki. Tana ta ihun daɗi. Tana wash wash. Durina zai fice. Durina zai fice. Na kamo mararta. Na ta ƙarƙare. Na ƙara zabga mata wani uban gwatso. Lafiyayye. Ta ƙara ƙwallon ihu. Ta saki bahon. Muka zube a ƙasa kan tiles.
wani sharaf lokacin ba magana tafiya ɗaki. Saboda duk mun fita hayyacinmu. Saboda tsabar daɗi. A haka na juya ta yi min rigingine. Na ci gaba da gwaso. Jamila ta dafo ɗuwaiwaina da wannan hannayen nata masu laushi. Ta ƙara taimaka min. Na ƙara limewa cikin durin nata. Kai, durin kiɗime. Wayo Jamila. Nan da nan na ji kan gindina ya taɓa wani abu mai daɗi a cikin durinta. Wani daɗi ya ƙara kwashe ni. Na kai hannu na ƙara dafo nonuwanta. Abar jin daɗin da take ita ma ta ƙara lumshe ido. Nan da nan ta maƙalo ni da ƙafafuna ta baya. Na fara sumbatu nima ina ta kiran sunanta. Saboda daɗi kuwa ta maƙalƙale ni. Can na ji ta ƙara sautin ƙarfin ihunta. Tana wash, wash, wash. Dorina zan mutu, dorina zan mutu. Ashe ruwa za ta kawo. Na ji ta yi wani ihu ta kankame. Na ji wani ruwa ya mamaye kan kaciyata. Na rasa a duniyar da nake. Na ƙara himma sai gwaso nake. Duka hankalina ya tafi yawo. Na hau jirgin yawo amma na daɗin dori. Can nima sai na ji wani abu ya kwararo. Duk jikina ya amsa. Na saki wani nishin daɗi. Ita kuwa ta rungume ni. Na cika mata dorinta da ruwan maniyyi. Muka baje a kan sanyin tayil ɗin. Can wajen minti 15 muna manne da junanmu. Ta tago kanta ta sumbace ni. Ta rungumo ni. Na kalle ta. Na ga idanta kamar za ta yi kuka. Na ce Jamila, me haka? Bayan ina tare da ke har yanzu. Ta ce, wallahi ban son rabuwa da kai ne. Ko na minti da ina mugun jin daɗinka. Wallahi ka fi mun komai a rayuwa. Da na tuna cewa da zarar mun yi aure to kashi kenan na san na rabu da kai. Wallahi duk sai na ji raina ya bace. Zan yi misin nanka sosai. Zan yi misin ɗin burarka da salonka. Don Allah in tambaye ka, wai kowane namiji irin burarka ce da shi? Ko kuwa kai ne mai daɗi haka? Na kai bakina, na tsotsi leɓenta, na sumbaci bakinta. Na ce mata nima na san dole zan yi misin ɗin dorinki, nonanki da lallausan jikinki. Tunda su na sani a rayuwata, na san daɗinsu. Ta kwanta a ƙirjina. Na ci gaba da kwantar mata da hankali da kalamai masu daɗi da kuma ratsa zuciya. Har dai na samu ta fara murmushi da dariya. Ta buɗe baki ta ce mun gobe za su biki ita da Hajiya a Zaria. Sai ranar Lahadi za su zo. Na ce gaskiya zan yi misin ɗinki sosai. Gashi kuma su yaya kin ga next week za su dawo daga Umara. Ta ce ai ba za ma ta bari a gama bikin ba, za ta gudu. Ko dan na zo gare ka na samu farin ciki. Zan ce wa Hajiya ina da uzuri a school ranar Lahadi. On Monday za mu je school da sassafe. Na san dole za ta bani. Kaga da na zo flyover sai na ma waya ma hada ana. Nan na ji daɗi na kamo ta ne kisin ɗinta. Ta lumshe ido cikin nutsuwa da jin daɗi. Ta buɗe baki ta ce min wallahi ba za ta taɓa samun nutsuwa ba sai muna tare. Ni ko na runguma a bata muka kwanta a ginmu. Karfe 8:30 muka baro gidan yaya. Dan ba mu rabu ba sai da na rakota har Court Road daidai bakin layinsu. Sannan muka rabu ni juyowa ta gida. Wash Allah na.